Barkan mu da warhaka, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda zamu kawo muku yadda wasan kwallon kafa na karshe final na daya ya kasance tsakanin AS Makera da ATLETICO FC a gundumar gidan Roumdji. Yayin da AS Makera ta lallasa ATLETICO FC da kwallaye uku da banza a ranar Alhamis 26 ga watan Agusta 2021. Ga yadda gwamzawar ta kasance. Yeah.
A wasa na gaba za mu ga yadda za ta kaya tsakanin AS Wada da abokiyar hamayyar ta wato AS Duwanna a ranar Juma'a 27 ga watan Agusta 2021. Mun gode.